Shararre fitaccen na aka fi sani da zamu iya ce muku kowa da sun wannan fitaccen mawaƙi ba shi na gaya muku mai suna Kawalin Sarki wanda ke taka rawar ganin shi a wannan shekara kuma ce muku a shekara ɗaya biyu da suka wuce tabbai wannan mawaƙi ba na sani aka yi sosai ba amma Allah a wannan shekaru tabbas an san wannan fitaccen mawaƙi sosai inda mutane ba sa taɓa tsammani kuma ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel ɗin a so da kadan namu kalmanan da alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan kaɗai ne ba sai ba mu tabbatin cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙwarewa ganin mun kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su tabbar muna ƙarewa masu yago da wani suke danna mana kalmar da alamar sharing kuma alama kuma jin domin hakan kaɗai ma yana ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel ɗin mai albarka take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun kuma matuƙar yaba da su to dai masu yara Allah idan kun kasance ba kuma abota bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai suna Awandar Hausa TV kai ku ci gaba da yi mun sharing bidiyon na zuwa group ɗin ku na watsar da na fi muku tabbatar mun da cewa tabbas kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan masu fasiyan aika za mu iya ce muku kowa da sun wannan fitaccen mawaƙi ba shi na gaya muku mai suna Kawalin Sarki wanda ke taka rawar ganin shi a wannan shekara kuma ce muku a shekara ɗaya biyu da suka wuce tabbai wannan mawaƙi ba na sani aka yi sosai ba amma Allah a wannan shekaru tabbas an san wannan fitaccen mawaƙi sosai inda mutane ba sa taɓa tsammani kuma ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel ɗin a so da kadan namu kalmanan da alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan kaɗai ne ba sai ba mu tabbatin cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙwarewa ganin mun kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su tabbar muna ƙarewa masu yago da wani suke danna mana kalmar da alamar sharing kuma alama kuma jin domin hakan kaɗai ma yana ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel ɗin mai albarka take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun kuma matuƙar yaba da su to dai masu yara Allah idan kun kasance ba kuma abota bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai suna Awandar Hausa TV kai ku ci gaba da yi mun sharing bidiyon na zuwa group ɗin ku na watsar da na fi muku tabbatar mun da cewa tabbas kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan masu fasiyan aika za mu iya ce muku kowa da sun wannan fitaccen mawaƙi ba shi na gaya muku mai suna Kawalin Sarki wanda ke taka rawar ganin shi a wannan shekara kuma ce muku a shekara ɗaya biyu da suka wuce tabbai wannan mawaƙi ba na sani aka yi sosai ba amma Allah a wannan shekaru tabbas an san wannan fitaccen mawaƙi sosai inda mutane ba sa taɓa tsammani kuma ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel ɗin a so da kadan namu kalmanan da alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan kaɗai ne ba sai ba mu tabbatin cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙwarewa ganin mun kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su tabbar muna ƙarewa masu yago da wani suke danna mana kalmar da alamar sharing kuma alama kuma jin domin hakan kaɗai ma yana ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan masu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel ɗin mai albarka take ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku kun ji su kun ji daɗin su kun kuma